Productions. Soyayya take a zuciya, ta taba ni kauna take ke soyayya. Dan Allah ne soyayya take a zuciya, ta taba ni kauna take ke soyayya. Dan Allah ne. Tallafa ke ce kaɗai ka ƴargata, so da kauna kai da ke dai ba zan furta sai ki duba zance na je. So ta nan soyayya ta ki a zuciya, ta taɓa ni kauna ta ki da ke soyayya. So dan Allah ne ki kama ni kai ta ce ni zabi rabuwa. Su makiyanmu da ni da ke kuma kyale su, me za su ce a kan mu da kuma kyale su, karke manta da ni da ke kuma zaunawa, kama ni karka ce ni zabi rabuwa. Ne mai da ke jayi ina yawan shela, Sani dai yan mata sani dai binki dai na zo ni mu zauna sahiba ta ke ta da bance. Ya kyawun kare da nake gani, ki ce da ni dan Allah kare da kiya da ni, kyawun sufa ko yaushe gare ki nake gani, zane an fito soyayya ta ki a sandani, mun yi kaman ni soyayya ta ma ke kwatance. Na koyaushe fuska ta zance, har gidanmu na tukare da suna ta zance, yawa na har babogi suna ta zance, na ki aure ne ba sai ki kawai na nace, kar da kiya da ni so nake kullum nake ta zance. Sani dai yan mata sani dai, binki dai da zo ni mu zauna barbade ya ɗauko kasansa, zamani mai juyi haka